Wannan labari ne bisa ga shaidu da suka ga rayuwar Yesu da ido, kamar yadda yake a rubuce a bisharun Matta, Markus, Luka da Yohana. Maryamu Magdalena ce ta bayar, wadda Nassi ya ba ta suna mabiyar Yesu. Labarin ya yi daidai da ainihin labarin mutumin nan da ya rayuwa shekaru 2000 da suka wuce. Wani ne ya kwaikwayon Yesu, ko da shike ba wani ɗan wasa da ya cancanci wannan matsayi. An yi ne don mu fahimta kuma mu amfana daga rayuwar Yesu. Laji Allah da kyan ƙira martaba sararin sama da yamma tana tuna min ƙaunarsa gare ni da ke. Allah da ya halicci duka waɗannan ban ce yana gani na ba, balle ya sani. Kira Allah maɗaukaki zai ƙaunaci mutum mai tsarki ba dai iri na ba. Rubkatu, da a ce muna tare shekara 3 da yake koyarwa. Malamin Yesu? Safiratu. Ya ba mu labarinsa, Maryamu Magdalena. Ba mu naki labarin. Zan ba ku. Shigo. To, sai mun fara daga farko. Saduwarku da Yesu? A'a, don mu fahimci labarin Yesu sai mun fara tun daga farko, kamar yadda Nassin ya koya mana. Da farko dai, Allah ya halicci duniya, dukan tsire-tsire, dabbobi, tsuntsaye da halittun ruwa. Daga ƙasa ya yi mutum na farko, ya kuma hura masa numfashin rai. An kira mutum na farko Adamu. Allah ya ce, bai kamata mutum ya zauna shi kaɗai ba, zan yi masa mataimakiya mai dacewa. Sai Allah ya ɗauki ɗaya daga cikin haƙarƙarin Adamu, ya yi mace mai suna Hawwa'u, ba daga kansa ba, balle fa ta mulke shi, ko ƙafarsa don ya taka ta, amma daga gefensa, daidai da shi, ƙarƙashin hannunsa don kariya, kuma kusa da zuciyarsa don ƙauna. Allah mai ƙauna ya halicci namiji da mace don su bayyana kamanninsa, su yi kuma zaman jituwa da shi. Ya ba su iko su yi mulkin halitta tare. Adamu da Hawwa'u sun zauna da Allah a wata gona mai kyau da ya shirya musu mai suna Idin. Allah ya yi tafiya ya yi taɗi da su a gonar, ba wahala, ba danniya ko mutuwa. Allah ya ce wa Adamu, ka iya cin kowane itacen gonar, amma banda na sanin nagarta da mugunta. Idan ka ci daga itacen nan, za ka mutu. Amma wata rana sai Shaiɗan ya jarabci Hawwa'u. Ta tsinka daga ‘ya'yan itacen ta ci, ta kuma ba mijinta wanda ke tare da ita ya ci.
Abun kunyar da Adamu da Hawwa'u suka yi na rashin biyayya ya ɓata jituwa a gonar, jituwa tsakanin mijin da matar, da kuma tsakaninsu da Allah. Aka la'anci mijin ga rayuwar wahala, ga macen kuwa za ta wahala gun haihuwa, kana mijinta ya mulke ta. Amma Allah ya yi alkawari cewa wata rana tsatson macen, wato zuriyarta, zai ragargaje kan macijin. A littafi mai tsarki, Allah mai tausayi ya yi maganar shirin mai da jituwa da kuma martaba ga halittarsa. Ya bayyana wani fannin shirin nan ga annabi Ibrahim. Ibrahim ya dogara ga Allah ya kuma girmama shi. Allah ya yi alkawarin zai albarkace shi duk da al'ummai ta wurinsa. Ya yi alkawarin zai ba shi zuriya mai yawa, kamar yashin bakin teku da kuma taurarin sama. Ibrahim ya gaskanta Allah, Allah kuwa ya sa shi ɗaya daga cikin adalai, ya ba shi suna abokin Allah. Wata rana Allah ya gwada Ibrahim, ya ce wa Ibrahim ya ɗauki ɗansa ya miƙa shi hadaya. Ibrahim ya san ta ɗan nan ne Allah zai ba shi zuriya mai yawa, ya kuma albarkaci dukan al'ummai. Duk da haka ya dogara ga Allah ya yi biyayya. Allah ya yi kira, Ibrahim, yanzu na san ka yi biyayya, don baka hana mana ƙaunataccen ɗanka ba. Ibrahim ya ga rago dab da shi, sai Ibrahim ya yi hadaya da shi a madadin ɗansa. Tanadin ragon da Allah ya yi a madadin ɗan Ibrahim hoto ne, ɗan ƙes na babban shirinsa. Shirin nan zai kawar da la'anar zunubi da mutuwa, ya kuma maido da dangantakar maza da mata da Allah. Nassi ya yi magana kan wani mai zuwa, shi ne zai zama cikar hadaya don zunuban duniya. Annabawa sun kira mutumin nan Almasihu, zuwansa zai kawo babbar albarka, zai zama mai ceto, annabi da kuma sarki. Ishaya ya faɗi abin da Almasihu zai yi in ya zo. Shafaffen Allah zai kawo bishara ga talakawa, ya warkar da masu ciwon zuciya, ya kubutar da ɗaurarru, ya ‘yanta ‘yan sarƙa, ya yi shelar cewa lokacin ceton mutanensa ya yi. Wani malami ya zo duniyan nan, sunansa Yesu, ko shi ne aikakken Allah mai ragargaje kan macijin, ya ba da haske a duniya mai duhu, ya sauya mana la'ana zuwa albarka? Ko shi ne Almasihu aikakke? Ko shi ne zai ceci duk mai tsoro, ko wanda ke cikin kunya, ko mara mahimmanci? Akwai wata budurwa a Nazaret da za ta auri wani mai suna Yusufu. Sunanta Maryamu. Mai albarka ce ke, Allah na tare da ke. Kar ki ji tsoro, Maryamu, kin samu tagomashi wurin Allah. Za ki yi ciki, za ki haifi ɗa, za ki kuma ba shi suna Yesu. Amma ni budurwa ce, ƙaƙa zai yiwu? Ruhun Allah zai sako miki, ikonsa zai lullube ki.
ɗan da za ki haifa mai girma ne, za a kira shi ɗan maɗaukaki. Ko Alisabatu danginki ma da take bakarariya, za ta samu ɗa da tsufanta, watanta na 6 kenan, don komai mai yiwuwa ne gun Allah. Ni baiwar Ubangiji ce, bari ya kasance mani yadda ka ce. Sai Maryamu ta je gun 'yar uwarta Alisabatu. Alisabatu, Maryamu, ‘yar uwata, la, gaskiya ne. ke mai albarka ce duka cikin mata, mai albarka ne ɗan da zaki haifa. Ta ya alherin nan ya same ni, har da uwar Ubangiji za ta ziyarce ni? Gama da jin gaisuwarki, ɗan cikina ya motsa don farin ciki. Raina na yabon Allah, ruhuna na murna don Allah mai cetona. Ya tuna da ni ƙasƙantacciyar baiwarsa, yanzu da nan gaba za a ce da ni mai albarka. Maryamu ta zauna wata 3 da Alisabatu. Da Yusufu ya gano cewa wadda zai aura na da ciki, sai ya yi niyyar sakinta a ɓoye. Amma Allah ya aiko wa Yusufu da mala'ika a mafarki. Kar ka ji tsoro, ka ɗauki Maryamu matarka, gama cikinta daga Ruhu mai tsarki ne. Za ta haifi ɗa. Za ka kira shi Yesu, don shi zai ceci mutanensa daga zunubansu. Sai Yusufu ya ɗauki Maryamu ta zama matarsa. An haifi Yesu a Baitalami, a inda ake aje dabbobi, don babu masauki domin Yusufu da Maryamu a gidan 'yan uwansu. Rundunan mala'iku kuma sun yi shaidar haihuwarsa. Da lokacin yi wa jaririn kaciya ya yi, sai aka ba shi suna Yesu, wato Allah na ceto. Sai Maryamu da Yusufu suka kai yaron haikali don su miƙa shi ga Ubangiji. Wani annabi mai suna Saminu ya same su a gun. Ɗannan zaɓaɓɓen Allah ne, don faɗuwa da tashin wasu da yawa, zai zama alama daga Allah, da yawa za su kushe shi, don tona asirin zuciyarsu. Baƙin ciki, kamar takobi, zai soki zuciyarki. Da jin labarinta, na sani cewa Yesu ba annabi ba ne kawai. Me mala'ikan yake nufi da ya kira Yesu ɗan maɗaukaki? Ba dai kina nufin Allah ya taɓa saduwa da mace ba ko? A'a, tunafa Maryamu budurwa ce. Cikin Yesu hakika al'ajabi ne daga Ruhun Allah. Allah zai iya yin komai. Baki gaskanta haka ba? Saboda irin farkonsa na al'ajabi, Yesu haihuwar mace ne kamar ke da ni. Duk da haka ya wuce nan.
ku juyo daga zunubanku, a yi maku baftisma, Allah zai gafarta maku zunubanku. Allah da kansa ya faɗi haka sa'ad da Yohana ɗan Alisabatu ke wa maza da mata baftisma a kogin Urdun. Ni ina yi maku baftisma da ruwa, amma wani yana zuwa bayana ya fi ni girma sosai. Ko takalminsa ma ban isa in kwance ba. Zai yi maku baftisma da ruhu da kuma wuta. Wadda shi ƙasa na hannunsa, ya share masussuka ya tara alkama, ya sa a rumbunsa. Sai Ruhu mai tsarki ya sako a bisan Yesu da kamannin kurciya. Murya kuma ta fito daga sama, ta ce, Kai ne ɗana ƙaunatacce, ina jin daɗinka. Bayan baftismarsa, Yesu ya zaga yankin yana koyarwa, jawabinsa ya jaddada ikonsa. Shin ba ɗan Maryamu ba ne? Shi ne. Yi shiru. Ruhun Ubangiji na tare da ni, domin ya shafe ni in yi wa matalauta bishara. Ya aiko ni in yi shelar saki ga ɗauraru, in kuma buɗewa makafi ido, in ‘yantar da waɗanda aka danne su, in sanar da lokacin Ubangiji ya yi na ceton mutanensa. Gaskiyarsa. Gaskiyar wannan nassin ya cika yau, kamar yadda kuka ji. Wannan nassin ya cika? Masihu ne kaɗai zai iya cika wannan alkawali. Yaya za mu sani? Kalmominsa sun ba da yawa mamaki, al'ajibansa kuma ya sa su ba da gaskiya. Ita ce. Ta soma kuma. Wane ne? Malamin nan ne daga Nazaret, Yesu. Sannu ‘yata. Sannu. Koma, ba a buƙatar ki a nan. Malam, ƙyale ta, kada ma ka ƙazamtu ta wurin kallonta. Maryamu. Me kake so da mu, Yesu ba Nazaret? Mun fasan ka, shafaffe na Allah. Yi shiru. Mugayen ruhohi. To daga cikin macen nan. Ta mutu. Ya kashe ta. Yana so ya taɓa ta. Tur ba wani mai tsarkin da zai haka. Maryamu, diyar Ibrahim. Tana da rai, abin al'ajibi. Wane ne mutumin nan? A, har aljannu na mai biyayya? Abin al'ajibi. Abin al'ajibi.
Yaya haka? Na gode. Na gode. Na gode. Na gode. Tun daga wannan rana na zama mai binsa, na so yin abin da Allah ke so. Na daɗe cikin kunya, amma ya dawo min da martabata. Ikonsa ya kori aljanu. Ya. Safira. Dina, kin ji koyarwar Yesu, kin kuma ga al'ajibansa. Ashe kin san abin da ya sa na bar komai na bishi. Ba ni kaɗai ba ce kuma. Akwai almajiransa, Simon Bitrus, Bartolomewus, Matthew, Yahuda Iskariyoti da sauran almajiran. Da mata, Suzana, Yohana da ni, da wasu da muka yi gudunmawa don goyon bayan Yesu da almajiransa. Muna begen Allah ya aiko da macecinmu da muka yi ta jira. Lallai mun bukaci mai ceto. Roma ta yi mana mulkin mallaka. Sun ƙwace mallakarmu, sun sa mana haraji kan ɗan ragowar. Mun ji yunwa ta jiki da ta ruhu. Mun kuwa bukaci wanda zai kai mu gurin Allah. Bayan shekarun fama da karayar zuci, wasu mu ma mun fidda rai. Duk da haka, Yesu yana nuna akwai bege duk inda ya je. Waye? Wane ne? Saurayi ne. Tilo ɗan gwamruwan nan. Saurayi, tashi. Babban annabi ya bayyana a tsakaninmu. Allah ya zo ceton mutanensa. Albarka gare ku matalauta, domin mulkin Allah naku ne. Albarka gare ku mayunwata, don za a ƙosar da ku. Albarka gare ku masu kuka yanzu, don za ku yi dariya. Masu albarka ne ku da mutane suke ƙinku, suke zaginku, suke ƙyamar sunanku saboda ɗan mutum. Ku yi murna ku yi tsalle a wannan rana, domin ladanku mai yawa ne a sama. Domin haka ma kakanninsu suka yi wa annabawa. 16, 17, 18, 19, 20. Iyakar abin da na samu kenan. Waye ce iyakar kenan? Kaitanku masu arziki yanzu, kun samu taku ta'aziyar. Baya san arziki, ai ya haukace. Kaitanku masu dariya yanzu, za ku yi kuka da baƙin ciki. Kaitanku in kowa na yabanku.
haka kakanninsu suka yi ta yi wa annabawan ƙarya. Ina faɗa muku masu sauraro, ku ƙamnaci magabtanku, yi wa maƙiyanku alheri, albarkaci masu zaginku, yi wa masu wulakanta ku addu'a. In wani ya mare ka a ɗayan kunci, juya masa ɗayan kuncin ma. In wani ya ƙwace mayafinka, ka ba shi taguwarka ma. Ka ba duk wanda ya roƙe ka. In wani ya ƙwace kayanka, kada ka neme shi. Ku yi wa mutane yadda kuke so su ma su yi maku. In masoyanku kawai kuke ƙauna, wane lada ne ke da ku? Ko masu zunubi ma na ƙaunar masu ƙaunarsu. In mai alheri kuke yi wa alheri, me zai sa ku karɓi albarka? Haka masu zunubi suke yi. Yaya zai taɓa ta? Ya zai yi magana da ita? Abin kyama. A'a, ƙaunaci magabtanku, ku yi musu alheri, ku ba da ramce kada ku tsammaci biya. Ladarku mai girma ce, za ku zama ‘ya'yan Allah maɗaukaki. Shi mai alheri ne ga masu butulci da mugaye. Ku yi jinƙai kamar yadda ubanku mai jinƙai ne. Ka cece mu ya Yesu. Kar ku ba da laifi don kada a baku, kar ku hukunta don kada a hukunta maku. Ku yafe, ku ma sai a yafe maku. Ka bishe mu ya Ubangiji. Ku bayar, ku ma sai a baku. Da mudun da kuka auna, da shi za a auna maku. Makaho ba yi wa makaho jagora, dukansu biyu sai su faɗa rami. Don me kake duban haki a idon wani, baka kula da gungume da ke a naka ba? Ka bishe mu ya Ubangiji. Muna buƙatar ka ya Ubangiji. Mai murna ce mahaifiyarka da ka sha mamanta. Sai dai albarka ta fi tabbata ga masu jin maganar Allah suna kiyayewa. Yesu ya ce, komai zunubin mutum, Allah na neman cetonsa, ya kuma kawo shi garkensa, maimakon ɗaukarsa maƙiyi abin hallakarwa. Da ba mu san hanyar nan ta darajanta da kuma ƙaunar mutane, ta shafi waɗanda muka rena tun da ba, wato ruwa biyu, masu baƙin al'adun da muke ƙyama, sai da Yesu ya zaɓi ya ratsa ta Samariya. Wace ce wannan da kowa ya raina? Ba Samariya ce, ai yi mata daidai ko? Kun ga mu je mu sayo abinci, ba za mu bar malamin ya yi ta jira ba. Ko za ki bar ruwa in sha? Kai ba Yahude ne, ni ba Samariya ce. Ya za ka tambaye ni ruwa? Da a ce kin san kyautar Allah da kuma shi wanda ke roƙon ki ruwa, da kin roƙe shi, da ko ya baki ruwan rai. Malam, baka da guga, rijiyar kuwa da zurfi. Na za ka samu ruwan? Ubanmu Yakubu ne ya ba mu rijiyar. Shi da 'ya'yansa da dabobinsa sun sha ruwanta. Kana nufin kafi Yakubu girma? Duk mai shan ruwan nan zai sake jin kishi. Amma duk mai shan ruwan da zan basu ba zai ji kishi ba da ɗai. Ruwan da zan basu zai zama maɓulɓula cikinsu, maɓulɓula zuwa rai madawwami. Malam,
Bani ruwan nan, don kar in ƙara jin ƙishi, don kar in sha zuwa nan garin ɗebowa. Je ki kira mijinki ku zo. Ai ba ni da mai gida. Gaskiyarki da kika ce baki da miji, don kin aure maza 5, wanda kuke tare yanzu kuwa ba mijinki ba ne. Kin faɗa min gaskiya. Malam, na gane ka annabi ne. Kakanni na Samariyawa sun yi sujada a dutsen nan. Amma ku Yahudawa kun ce, Urushalima ne wurin da za mu yi sujada ga Allah. Ki gaskanta ni mace, lokaci na zuwa da za ku yi wa Uba sujada, ba a dutsen nan ba, ba kuwa a Urushalima ba. Ku Samariyawa ba ku san wanda kuke wa sujada ba. Lokaci na zuwa, har ma ya yi, da taurin ikon Ruhun Allah ne mutane za su yi wa Uba sujada, a yadda shi yake suna yi masa sujada mai tsafta yadda yake so. Allah Ruhu ne, taurin ikon Ruhunsa ne kaɗai za a yi masa sujada daidai da yadda shi yake. Macen nan ce. Ya yake magana da ita? Ya ko san ita wace ce? Na sani, almasihun nan zai zo, kuma in ya zo, zai bayyana mana komai. Ni ne shi. Zo, ku ga mutumin da ya faɗa mani dukan abin da na taɓa yi. Ku zo, ku zo. Ko shi ne almasihu? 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 Annabin nan mai zuwa? A'a, bai yiwu. Ku zo ku gani. Ku zo. Malam, ga abinci ka ci. Ina da abinci da ko ba ku san shi ba. Ko wani ya kawo mishi abinci? Abincina shi ne in yi nufin wanda ya aiko ni, in kuma gama aikin da ya bani. Hatsin ya nuna, ya kuma isa girbi. Dubi yawan masu zuwa. Bisharar hada Samariyawa ma? Mutanen garin sun je sun roƙi Yesu ya tsaya ya koyar da su. Mun yi kwana 2, kuma Samariyawa da yawa sun gaskanta shi. Roƙa za a baku, ku nema za ku samu. Ku ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe maku. Duk wanda ya roƙa akan bashi, mai nema zai samu. Wanda ya ƙwanƙwasa ƙofa za a buɗe masa. Wani uba ne a cikinku zai ba ɗansa maciji in ya roƙe shi kifi, ko ya ba shi kunama in ya roƙe shi ƙwai? Ku da kuke miyagu ma kun iya ba ‘ya'yanku kyautai masu kyau. Balle ubanku da ke sama zai ba da Ruhu mai tsarki ga duk masu roƙonsa. Ina gaya muku, kada ku damu da ranku don abin da za ku ci, ko kuma jikinku abin da za ku sa, domin rai ya fi abinci, jiki kuma ya fi tufafi. Ku dubi hankaki, ba sa shuka ko girbi, ba su da taska ko rumbu, amma Allah na cishe su. Sau nawa darajar ku ta fi ta tsuntsaye? Waye a cikinku don damuwa
zai iya ƙara tsawon ransa? In ba za ka iya haka ba, don me kake damuwa da sauran? Ku dubi furanni yadda suke girma, ba sa shuka ko girbi. Duk da haka, ko adon Suleimanu ma bai kai na ɗayansu ba. In Allah na lura da tsire-tsiren jeji waɗanda yau na raye gobe a jefa a wuta, balle ku ‘yan adam da Allah ya ba ku daraja. Ku masu ƙarancin bangaskiya? Ka ƙarfafa bangaskiyarmu. Da kuna da bangaskiya kamar ƙwayar mustard, za ku cewa itacen durumin nan, ciruka da su cikin teku sai kuwa ya yi biyayya da umarninku. Jarabobin yin zunubi dole ne su zo, amma kaiton wanda shi ne sanadiyarsu. Gara a rataya wa mutumin nan dutsen nika a jefa shi cikin teku, da ya sa ɗaya daga cikin 'yan yaran nan ya yi zunubi. Mulkin Allah yana kama da me, yana kamar haka. Wani mutum ya ɗauko ƙwayar mustard ya shuka a gonarsa, ta girma ta zama itace, tsuntsaye suka yi sheƙar so a rassanta. Ban gane abin da yake faɗi ba. Don me kuke ci kuke sha da masu zunubi da masu karɓar haraji? Masu zunubi? Lafiyayyu ba sa buƙatar mai magani, sai dai marasa lafiya. Ban zo kiran masu adalci don su tuba ba, sai masu zunubi. Yana zuwa, gashi nan. Dubi! Yesu! Yesu! In ka yarda ka ceci ta tilo, yi mani jin kai, shekarunta 12 za ta mutu. In ka yarda ka zo mu je. Da ma zan iya taɓa rigarsa. Da na warke. Ayya ya Yerus. Ka bar damunsa, Yerus. Yesu! ‘Yarka ta rasu. Kada ka wahalar da malamin. Kada ka ji tsoro, ka ba da gaskiya za ta warke. Wa ya taɓa ni? Wani ya taɓa ni, na sani don iko ya fita daga gona. Ni ce na taɓa ka. Na yi zubar jini har shekara 12. Na ba da komai kan magani duk ba amfani. Amma da na taɓa rigarka, na warke. Ya ban gaskiyar ki ta warkar da ke. Tafi da salama. Na gode. Ya kira ta ɗiya? Ƙazantacciya har shekara 12 bisa ga shari'armu. Ya ga kunyata ya maido mata daraja. Ban san abin da ya fi kawo warkaswa ba, ikon Yesu ko tausayinsa.
ku daina kuka. Bata mutu ba, barci take yi. Iya, tashi. A ba ta abinci ta ci. Ku saurare ni, kar ku faɗa wa kowa wannan. Tana da rai, diyar Ubangidan, malamin ya dawo da ranta. Yabo ga Allah, tana da rai. Labaran mu'ujizansa sun yaɗu. Masu bin Yesu suka yi ta ƙaruwa. Shugaba, sallami jama'ar nan, su tafi ƙauyuka da gonaki su samu abinci da masauki. Domin babu abinci a wurin nan. To ku ba su abincin mana. Gurasa 5 da kifi 2 ne da mu. Albarka ta tabbata ga Ubangiji, sarkin sarakuna, wanda yake ba da abinci daga ƙasa. Abin al'ajabi. Abin mamaki. Duk mun ci mun ƙoshi, da muka tara ragowar mun cika kwanduna 12. Al'ajabin ya tunashe mu albarkun da Yesu ke kawowa, mu kuma sai mu bi shi. Akwai wanda zai biyo ni? Zan bi ka malam. Amma da fari, bari in je in yi bankwana da iyalina. Wanda yake huda da galman shanu yana duban baya bai dace da mulkin Allah ba. Duk mai son ya biyo ni kuwa sai ya ƙi kansa, ya ɗauki gicciyensa kowace rana ya biyo ni. Duk mai tattalin ransa zai rasa shi. Wanda kuwa zai ba da ransa domina tattalinsa yake yi. Mai mutum zai amfana in ya sami dukan duniya ya rasa ransa, idan kowane mutum ya ji kunyar shaida ni da maganata. Dan mutum zai ji kunyar shaidarsa in ya zo cikin ɗaukakarsa, da ɗaukakar uba da ta mala'iku masu tsarki. Ina tabbatar maku, akwai waɗansu cikinku a nan da ba za su mutu ba sai sun ga mulkin Allah. Kada ku ji tsoro ku ƙaramin garken, Allah na ba ku rabo a mulkin. Ku sayar da mallakar ku ba wa matalauta kuɗin. Ku sami ma'aji da baya ƙarewa, ku yi ajiya a sama inda ba mai rage ta, inda ɓarawo ba zai sata ba, kuma ba asin da zai lalata. Inda dukiyarku take, nan zuciyarku take. Mace, an raba ki da rashin lafiyarki.
Duba ta warke, abin mamaki, aikin al'ajibi, zo ku gani. Wani al'ajabi. Ɗaukaka ga Allah. Shekaru 18, Allah ya saka maka malam. Akwai ranaku 6 da za ku iya yin aiki. Ku zo mana a warkar da ku a waɗannan ranakun, amma ba a ran Asabaci ba. Munafukai, ashe kowanenku baya kwanci saniyarsa ko jakinsa daga turke ya kai shi ban ruwa ran Asabaci? Matan nan 'yan zuriyar Ibrahim ce wadda shaidan ya ɗaure yau shekara 18. Bai kamata a kwance ta ko ran Asabaci ba? Yawan mabiyan Yesu ya tsorata hukumar Romawa da shugabannin addini. Na gane cewa mutane suna ɗaukaka shi kamar sarki. Sarki? Sarkin maroƙa, karuwai da ɓarayi? Mun sha gani irinsu. Za su zo su sheƙi a Yesu, su tafi a manta da su. Karka jahilta, mabiyansa karuwa suke yi kullum, yana da farin jini a gare su. Cewa shi sarki ne. To bari in gargaɗe ku, in mutumin nan ya ci gaba da tada husuma, ku ne zan hukunta. Gaskiyarsa fa, ya kamata mu tume shi. Ɗan kaɗan ne. Anini biyu kacal. Ba ta iya ƙarawa? Ina gaya muku, abinda gwauruwan nan ta suka ya fi na kowa, domin waɗannan duka sun bayar da yalwa ta su ce. Daga cikin rashinta, ta ba da dukan mallakarta. Gaya mana, da wanne izini kake faɗin abubuwan nan? Waye baka izinin? Ni ma zan muku tambaya. Shin baptismar Yahaya daga Allah take ko ta mutum ce? Ba mu san daga inda ta fito ba. Ni ma ba zan faɗa muku ko da wani iko nake haka ba. Amma maimakon su ga jin ƙanye su, sai masu gaba da shi suka nemi dalilin sararsa. Mai zunubi! Mazinaciya! Karuwa! Mazinaciya! Karuwa! Malam, wannan macen an kamo ta ne suna cikin yin zina. Bisa ga shari'a Musa ya umurta irin macen nan a kashe ta da jifa a jefe ta. Mai zunubi! Karuwa! A jajjefe ta! Karuwa! A jajjefe ta! Me kai kace? Malam, muna da isassun shaidu har guda 2. Me za mu yi da macen nan? Ina namijin? Shari'a ta ce shi ma a tuhume shi. Wanda bai taɓa yin zunubi a cikinku ba, shi fara jifanta da dutse.
Mace, ina suke? Ba wanda ya kashe ki? Ba kowa malam. Ni ma ban hukunta ki ba. Tafi, amma ki bar rayuwar zunubi. Ɗora na kafaɗarka. Haukan kafaɗata, kana iya gani? Ina iya gani Yesu. Ya rena shari'a. Wani mai shuka ya tafi shuka. Ya karya Asabaci. Yana watsa iri sai wasu suka fada na hurɗa da masu zunubi. Aka tattake su. Tsuntsaye In mun kyale shi ya ci gaba, kowa zai gaskanta da shi. Hukumar Romawa kuma za su ɗauki matakin rushe haikalinmu. Saboda rashin danshi, wasu suka fada a kaya, suka tashi. Sun kasa kama shi ko hana a bi shi, amma sun ƙudurta hana shi cewa shine almasihu. Sun ko samu wanda ya yarda ya bashe shi. Yesu yakan kai mabiyansa dutsen zaitun su yi addu'a. A daren nan ya damu ƙwarai. Don me kuke barci? Ku tashi. Ku yi addu'a kada ku fada ga gwaji. Yahuda! Da sumba ne kake so ka ba da ɗan mutum? Ubangiji, musara da takobi ne. Maza kama shi. Ya isa haka. Kun zo da takubba da kulake kamar masu kama ɗan fashi? Sa'ad da nake tare da ku cikin haikali, ba ku kama ni ba, amma wannan zarafinku ne, da na mulkin duhu kuma. Ku kama shi. Abokinsa ya bashe shi? Ɗaya daga cikin mabiyansa. Wani ne sananne da muka yarda da shi sosai. Tsare shi da kyau. A daren nan masu tsaro suka doke shi, suka yi masa ba'a. Wai buge ka gano? Ya nafci, wa zai sake bugun ka? Ku bari na ce, ku kawo shi gaban majalisa. Gaya mana, kai ne almasihu? Ko na gaya muku, ba za ku gaskanta ni ba, kuma in na yi muku tambaya ba za ku bani amsa ba. Amma nan gaba ɗan mutum zai zauna ga hannun dama na Allah mai iko duka. Wato kai ɗan Allah ne? Kun faɗa ni ne. Yana sabo da sunan Allah. Wace bukatar shaida ko muke bida? Ya ba shi ikon faɗar haka. Yanzu kun dai ci sabon. An tabbatar da laifinsa. Mu ma da kanmu mun ji abin da ya ce. Ya yi laifin da ya cancanci mutuwa.
za mu kai shi gaban Bilatus. Haka ne, tafi da shi. Sai suka kawo shi gaban gwamnan Romawa, Bilatus mai mulki. Mungun sarki ne shi Bilatus, ya yi sanadiyar gicciye dubbai. Shin, me kuke so a nan da sassafe haka? Mun samu mutumin nan na ɓadda jama'ar. Ya tada hankalin jama'a a majami'a. Mun same shi da laifi. Yana hana a biya wa Kaisar haraji. Ya ce shi ne almasihu, sarki. Sarki? Kai ne sarkin Yahudawa? Yadda ka faɗa. Ba mu da wani sarki sai Kaisar. Bisa ga shari'armu, wajibi ne ya mutu domin ya ce shi dan Allah ne. Mutumin nan bai laifin da ya isa mutuwa ba. Za mu yi masa bulala, sa'an nan a sake shi. In har ka sake shi, kai ba abokin Kaisar ba ne. A gice shi! A gice shi! Kai, bulale shi! Duk wanda ya mai da kansa sarki, ya tayarwa Kaisar kenan. Bilatus, me kake jira? Tafi da shi, a gice shi, a kashe shi. Bai laifin komai ba. Bari shi ne almasihu. Mai sabo a kashe shi. Bai laifin komai ba. Me yasa kuke wada shi haka? Ku sake shi! A gicciye shi. A gicciye shi. Baya! Maza baya! Ja baya! Kauce daga hanya! Maza daga gunsa! Kama baya! Ja baya! Kauce! Bada wuri! Harna! Hai! Kauce daga nan! Maza na ce! Tashi! Hai! Ya suna ka? Saminu bakura ne. Zo nan kusa. Yanke igiyoyin. Hai! Ɗauki! Ku je gaba! Baya! Baya! Ba tabbas! Baya! Ja baya! Muna kuka domin ka Ubangiji. Sha wannan, sha! Sha Ubangiji. Matan Urushalima, ku bari mana kuka. Ku yi kuka don kanku da kuma ‘ya'yanku. In haka zai iya faruwa da ɗanyen itace, me zai faru in ya bushe? Allah ya taimake ka. Za mu yi maka addu'a.
gicciyen. Uba ka gafarce su, don ba su san abin da suke yi ba. Ya ceci waɗansu, ya ceci kansa mana. Yawwa, ceci kanka in kai almasihu ne, sakko daga gicciya. Nuna aikinka na mu'ujiza. Duk wanda aka gicciye, Allah ya la'ance shi. Bakin ciki kamar takobi zai soki raina. Bakin ciki kamar takobi zai soki zuciyarki. Ba, kai ne almasihu ba, ceci kanka da mu mana. Ko tsoron Allah ba ka ji, mun karɓi hukunci daidai da shi. Amma mutumin nan bai yi wani laifi ba, ka tuna da ni ya Yesu sa'ad da ka zo cikin mulkinka. Na yi maka alkawari, yau za ka kasance a aljanna tare da ni. Wajen tsakar rana, wuri ya yi duhu har ƙarfe 3 na yamma. Uba, cikin hannunka na miƙa ruhuna. Ɗaukaka ga Allah, lallai mutumin nan mai adalci ne. Akwai wani ɗan majalisa adali wanda bai sa hannu a kisan Yesu ba, sunansa Yusuf na Aramatiya. Ya sami izini gun Buntis Bilatus don ya bisne jikin Yesu a wani kabari kusa, kafin dosowar Asabaci da faɗuwar rana. Ka yafe mu, muna bin jikin Ubangijinmu ne.
marabanku, amma fa Asabar ta kusa. Me yasa za su kashe shi? In shi daga Allah ne, me yasa ya bar su kashe shi? Na yi duk tambayoyin nan. Yesu na da iko kan miyagun aljanu, har matattu ma sun ji shi, shin ba zai iya hanawa ba? Na bi shi har shekaru 3 da begen shi ne almasihu. Gashi yanzu ba shi. To ina zan je? Labarin da ban tausayi. Amma ƙarshensa da ɗaukaka yake. Ranar Lahadi da Asussuba, rana ta 3 bayan da aka gicciye Yesu, mun koma kabarin ɗauke da kayan ƙanshin da muka shirya don shafa masa. An murgina dutsen. Bitrus, Yakubu, Yohana, ku ji! An murgina dutsen. Mun shiga, amma ba jikin Ubangijinmu. Sun ɗauke Ubangiji daga kabarin kuma ba mu san da suka sa shi ba. Mene? Babu gawar Ubangiji? Je ku gani da kanku. Bayan Bitrus ya bincike kabarin, ya koma gun sauran almajiran. Amma ni na tsaya a waje, ina mamaki da kuka. Sojojin ne suka ɗauke shi, ko kwa Farisawa. Sun kashe duk begenmu. Ai da ma ko jikinsa sun bar mana. Mace, don me kike kuka? Sun ɗauke Ubangijina, ban kuma san inda suka sa shi ba. Mace, don me kike kuka? Wane ne kike nema? Malam, in kai ka ɗauke shi, ka faɗa min inda ka sa shi, ni kuwa in ɗauko shi. Maryamu. Malam! Kar ki taɓa ni, gama har yanzu ban hau gun uba ba. Kana da rai, Ubangiji. Tafi, ki gaya wa ‘yan uwana labarin nan. Baka manta da mu ba, Allah bai bar mu ba. Faɗa masu. Na ga Ubangiji, na ga Almasihu.
ya komo da rai? Ta yaya? Mutuwa ba ta riƙe shi ba. To don me ya mutu? Don nasara da mutuwa. Oh, ban gane da haka baran nan. Bayan haka, Yesu ya bayyana gare mu sau da dama, ya koyar da mu. Shekaru aru-aru kafin zuwan Yesu, annabawa sun faɗi a Nassi cewa almasihu zai sha wuya. Ishaya ya ce, an soke shi don zunubanmu, an ƙuje shi don laifofinmu, horon da ya sha ya kawo mana salama, raunukansa kuma sun warkar da mu. Annabi Musa ya ce, Allah ya la'anta duk wanda aka gicciye. Mutuwar Yesu a kan gicciye ta ɗauke duk la'anarmu, la'anata ta zunubi da mutuwa. Hadayarsa da tashinsa sun ‘yantar da mu daga ƙangin Shaiɗan da ikon duhu, sun fanshe mu daga rayuwar tsoro da kunya. Wannan albarkar Allah ya yi wa kakanmu Ibrahim alkawari cewa duk duniya za su sami albarka ta gunsa. Dukan mutane? Har da mata? Yesu ya kira ni diyar Ibrahim. Ke diyar gaban goshi ce, diyar da yake so ya yi wa albarka, kamar macen nan da ya warkar daga zubar jinin shekara 12. Ko kamar ni, bai kamata mu rayu cikin tsoro ko kunya ba. Ba ma bukatar jin cewa ba a ganinmu ko jinmu. Yesu ya faɗi game da kansa. Ruhu Ubangiji na tare da ni, domin ya shafe ni in yi wa matalauta bishara. Ya aiko ni in yi shelar saki ga ɗauraru, in kuma buɗewa makafi ido, in ‘yantar da waɗanda aka danne su, in sanar da lokacin Ubangiji ya yi na ceton mutanensa. Yesu ya taɓa mutane har da mata wanda cuta ta cinye ana ganin su marasa tsarki ne. Ya warkar da su, ya koyar da yara, maza da mata, attajirai da matalauta, mai adalci da mai zunubi, yana maido da martabarsu, yana nuna girman tausayinsa. Ya warkar da mutane, yana fidda aljannu, ya kwance maza da mata da yara daga hannun Shaiɗan. Wannan ya nuna ikonsa kan mugunta da kowane irin ruhu. Yesu ya maido yara, mata da maza da rai. Yana da iko har bisa mutuwa, ko da shike Shaiɗan da mugayen ruhohi na ganin sun yi nasara da suka kafa Yesu kan gicciye. Yesu ya tashi daga matattu, ya yi nasara kan dukan ikokin Iblis da mutuwa. To shi ne almasihu? Almasihun da aka alkawarta ne kawai zai iya yin abin al'ajibin da Yesu ya yi. Sai dai wanda yake da tausayi da kuma iko, kuma amintacce kamar Yesu kaɗai ya cancanci a bautawa. A lokacin da Allah ya halicci duniya, ya yi namiji da mace su zauna da shi su kuma yi farin ciki. Wannan ne shirinsa. Amma ba mu gaskanta shi ba, kuma mun ƙi bin dokarsa. Wannan abun kunyar ya raba mu da Allah, ya kuma ɓata zumuncin macen da namijin. Mu ma kuma mun ci gaba da wannan rashin biyayyar. Nassi ya ce, ba wanda bai taɓa yin zunubi ba, sakamakon zunubin nan mutuwa ce, da kuma rabuwa da Allah. Amma Allah bai gamsu da mu ci gaba da rabuwa da shi da kuma ƙaunarsa ba, rayuwa cikin tsoro da kuma kunya. Kamar yadda Allah ya ba da rago a madadin ɗan Ibrahim, haka nan Allah ya aiko Yesu ya mutu a madadinmu. Rayuwar Yesu
mutuwarsa da tashinsa sun maido da zumunta tsakanin Allah da duk masu juyowa su bi shi. Wannan dangantakar ta kusa da Allah Maɗaukaki ba za ta ƙare ba ko da mun mutu. Ɗan fashin nan da ke kan gicciye da yake mutuwa ya gaskanta Yesu. Yesu ya yi masa alkawari cewa yau za ka kasance tare da ni a aljanna. Waɗanda suka ba da gaskiya ga Yesu za su tserewa hukunci na har abada, su kuma zauna tare da Allah har abada. Taya. Ta wurin binsa da ban gaskiya. Amma ta ya zai karɓe ni? Ya karɓi Maryamu da ni. Ta ya zan sani? Gaskanta shi, roƙe shi, yi magana da shi. Allah Ubana na sama, kai mai tsarki da adalci ne. Na gode kana ƙaunata. Na yi maka zunubi. Na gode da ka aiko da almasihu Yesu, ya kawar da la'anar kunya da zunubi. Na gode da ya mutu a madadina. Ina so in bi mai ceto na rayayye. Na gode don ka yafe mani, ka kuma karɓe ni. Amin. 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 Na gode. Na gode. Yesu ya ce, tumakina na jin muryata, na san su, suna kuma bi na. Ya san ki Rifkatu, kuma yana ƙaunarki. Wannan farkon dangantaka ce ta har abada, mai ƙaruwa. Muna ƙara saninsa, muna ƙara gaskanta shi. Muna girma ta wurin yin biyayya da shi. Ta addu'a gare shi da bangaskiya. Da kuma hurɗa da mabiyansa. Muna faɗawa wasu labarinsa, muna riƙe da abin da Yesu ya ce. Allah ya albarkace ku ya tsare ku. An mallaka mini dukan iko a sama da ƙasa. Don haka sai ku je, ku almajirtar da dukan al'ummai, kuna yi musu baftisma a cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu mai tsarki, kuna koya musu su kiyaye dukan abin da na umurce ku. Gashi kuwa ina tare da ku kulli yomin har zuwa matuƙar zamani.